Yankana mai waka ne ni lokaci ka jira shi ba ka inda dama ka je. Muna zaman jiran tsammani, zaman jiran tsammani mu ga yadda rayuwa za ta kasance. Rabbu kai duba. Muna zaman jiran tsammani, zaman jiran tsammani mu ga yadda rayuwa za ta kasance. Rabbu kai duba. Tun shekaru arutan baya an yi wasu kanmu nan gaba waɗansu ke tasowa. Dukkansu an yi mamman shata da barbani coge, amma yanzu duk suna a kushewa. Duk wanda za ka kai shi da buri a cikin ransa har mutuwa ba za ta gushe ba. Ga wani can yana ta buri sosai amma bai sani ba rayuwarsa ta kusan karewa. Duk shekarun da duk baka tara baka sani malam ran mutuwa baka kaucewa. Duk abin da ka zage baka shuka wanda wata jini to ka sani kai zaka yi girbewa. Ko shari ko alkairi kai kwashewa. Idan rabbi yayi nufin ya daga ka luluka cancan da shi kadai kawai yake da iya. Wallahi san babu mai saukewa, kai ci zamanin ka mai dorewa. A dinga yi da ke ana ta yabawa. Daga hasadar mutum ya jini kar tsaya kaji alkai gashi nan yana ninka. Gashi ɗaukaka tana ninkawa. To shi da ma'ai murucin dutse da shi na rambani wallahi san ba mai zujewa. Nan gani nan bari kullewa. Domin mai da ke salatin wanzo da hailala kaji za a yi da mu a ƙara da ɗawa. Ko ina a gan mu a nunawa, duk nisan dare yana wayewa.